shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Sarki gwani ta bara makayina yan wata waka zan wa ma'aiki ilahu ka suka tunanina zan yi yaban manzan Allah ta baraka wankin kalbina dan baiwa amma na Fatima manzo ya Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Allahumma salli ala Muhammad dan Amina ma'aikina wanda ka bai wa sahabati annabi sirrin garbina sanya min alil baiti da alayansa ma'aikina ƴaƴan Fatima kunar da ku kai ni ga dan Rasulallah. Shakti jani da jilani sami in yasiya Allah barhama gausin zamani yarda buganka Rasulallah annabi sirrin zamani sani a sashin masu yabo na tashi gaban ka Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Mudassir ya hasken Allah annabi gatan mai sallah ga mu da san ka Rasulallah ga shi da yin kyauta zalla mun daga Allah Allah kira mu je gun Abdullah mi ta da wafi cikin rauda shafaki da Rasulallah. Kai ka kirayi wata ya to fadar ka ma'aiki ba dujika ko gasaita ba ayyata ka ma'aiki ba da wanda ya je Isra'i ne in ba baban Fati ba sannan mafi girma na halitta shugaba ya Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Ga wata kisa zan yi bayani ku bani kunne al'umma na kan ya ce ke barna ta tara hanyar al'umma sai aka ce wa ma'aikina ta tara hanyar al'umma sai rasuli ya ce ba komai za a je gunta nurallah. Tafi don ya kare al'umma da ganin ma'aikin Allah za kan yarda tashi tana girma sai ya ce kin toshe hanya kina ta cutar da al'umma ba su wucewa don tsoron ki ta ce na'am ya Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Ai wasu ne suka kwashen ƴaƴana ya sana tare hanya sai Rasulu ya sha bata kaji baban insiya sai ya ce mata ki haƙuri kaga ta samu hanya mai Hassan da Hussein ma'aikin Allah ya Rasulallah. Rasulu masoyina sai ta ce masa manzon Allah gani ka amsar roƙona sani adam mara aljanna Rasulu ka sharan kukana sai ya ce mata an sake ji adalci na Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Ya matsayi na zaman daraja annabi gani da kogona kai ne hasken dukkan halitta ya na Khadija masoyina kin me ganka nake shauki salatin nan na makaki na daraja ta sadu in zo in ganka Muhammad ya Rasulallah. Salamu alaiki
batula ya Fadimatu Zuhriya ya ummul shirafa'u nazira shakira kairiya ya ummul Hassan da Husaini cika girma insiya sarauniyar aljanna gaba ɗaya Fadima ya ta Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Da ke na fake yar manzona a nisa ki amsan begina in yi kama da ma'aikina Fadima sharan kukana ya masu ma shamsiya Fadima sirrin manzona ya ta Khadija mata gun Ali kari na Rasulallah. Bani da komai manzon Allah ga zunubi na yayi girma muzammil ya shafi'ullahi annabi ne sirrin girma ya mahabubu rike ni ko da zan ta yawan ka ina suma na ta fadar ka ma'aikin Allah baban Fatima Abdallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah. Salamu alaika Rasulallah annabi gatan al'umma gani gaban ka ina ta yabo ilahu da ni yawan himma na zangar zan aiki na manzo in zama dan sa nake hidima ka sake zare ni ilahi na dan matsayi na Habibullah. Salisu nake yawan manzo annabi min alfarma gani da aiki ba kwazo kuma burina na yi ma hidima rasulu kace mini in zo fada mai girma ni daga ran nan lada ce gani kusan ka Rasulallah. Salamu alaika Rasulullahi shugaba na dan baiwa sannan mafi girma cikin ma'aika ya Rasulallah.